wane India ba inda kai mu a Nigeria. Civilization like Korea, jihar mu ta wuce a ce maraini a sarkin Gombe, girma ka da tsoron giwa mai. Ya na ce na gana bani labarin cewa da ko dan siyasa wanda ke neman takara a wannan yanki namu na ya mutu da kuma sabon dan siyasa Anas Rabiu ko dai shine kake wa labari akan sa ne. Mutumi na daman baka sani ba, Anas Rabiu ne mana wanda talakawa suka ce shi suke so shine zaɓin su. To bari labarin wannan shahararren nan takarar mana. Anas Rabiu mutum ne mai kishin talakawa da kuma mutanen yankin shi, kuma talakawa sun amince da shi a matsayin wanda zai zama jagoransu a nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen Yaman to East, muna masu farin cikin sanar da ku shahararren ɗan takarar nan, wato Anas Rabiu, wanda aka fi sani da NNPC. Shahararren ɗan takarar nan na jam'iyyar PDP, wato Honorable Anas Rabiu, wanda aka fi sani da NNPC, mai neman ɗan majalisar jiha, wato Member House of Assembly. Ina mutanen Gina Ward, daɗin kowa tsandan dungu garin Bukar. Horigare da mutanen garin Jangarga, kar mu bari wannan gara basa ta banmu. Ina mutanen Gwanishin Gawa da Ward. Ina mutanen Jagalis South, muna kiran ku da babban murya. Mutanen garin Kurjale, Jigawar Malam Bature, Jigawar Jigawar Zamfada Gamu. Ku gargayo kuma kar a bar ku a baya wajen zaɓen wannan ɗan takara. Assalamu alaikum, ina mutanen daga North, Dasa, Mai Kaho, Jarawa, Jarugwata. Ina mutanen garin Tsandan ɗan Daida, Bashadin, garin Zakara da mutanen Kwagi. Da duka mutanen Malkis, mu garso mu zaɓi wannan mai albarka. Ko da naka kaso na kwarai, sayan nagari mai da kuɗi gida. Assalamu alaikum jama'a. Wannan ɗan takarar na muke muku bayani a kansa. Honorable Anas Rabiu Mai Kaho. Magaɓe shi hannu biyu, kyan mata Allah ku zama ga alkhairi a tattare da shi. Kar mu yi wasa da wannan damar tamu domin shi mutum ne mai tausayin talakawa. Kada mu yi ƙasa a gwiwa akan wannan ɗan takara, mu fito mu nuna masa kar ka sake kar mu sake mu yi wasa da wannan damar tamu a zawa. Karkiya da masoyin ki to ki saurara.